Mu daina wasa da lokaci, rayuwa babu tabbaci, kan mu zami wa tsokaci. Idan kana shan zuma a yau wata rana za ka sha maɗaci. Ilahu ke ba da arziki, rabanka zai zo har makaci. In ka zamto mazambaci, ka riƙe ganye rashe saki. In an aminci da kai amana samsam karkaci. Ka riƙe Allah mahalicci, mahaƙurci mawadaci. Sai ka zamto mayalwaci, kar ka zam mai baƙin ciki. In ka sa hasada a rai to ka ɗauko babbar cuta. Baka zuwa ko da nan da can, arziki sai da ka ganshi can. Na baya sun zo sun barka nan, ka yi cogun mai halin nan. Abin da kake so to roƙi Rabbana za ya baka shi. Mr. D ne.